To alhamdulillah jama'a, ministan harkokin wajen jamhuriyar musulunci wato Abbas Araji ya mayar wa kasar Lebanon martani, ya mayar shugaban kasar Lebanon martani a daidai lokacin da shugaban kasar Lebanon ya zafafa kalaman shi akan Iran, inda ya fito ya tabbatar wa kasar Iran cewa shugaba kasar Iran ta fidda maganarta da kalamanta akan jamhuriyar akan kasar Lebanon, kuma yana tabbacin da cewa kasar Lebanon ta 'yan Lebanon ce, kasar Lebanon kasa ce mai yancin kanta, mai shugaban kasa, mai sojoji, mai komai. Bai kamata a ce kasar Iran tana da wani bangare ba ta zo ta sa baki akan kasar Lebanon, ta bari idan ma sasancin za a yi, ita kanta kasar Lebanon din ta yi sasanci da kasar mamaya ko kuma da kasar America, inda ya fito ya tabbatar wa kasar Iran cewa kasar Lebanon ba fa kasar Iran ce ta saye ta da kudin ta barantana ta yi mata iko. Kasar Lebanon ta 'yan Lebanon ce, saboda haka ba sa bukatar Iran ta fice ta bar kasar Lebanon, ta fice ta bar maganar kasar Lebanon. Nan take ba tare da bata lokaci ba, Abbas Araji, ministan harkokin wajen jamhuriyar musulunci wato kasar Iran, ya ƙara mayarwa kasar Iran, ya mayarwa kasar Lebanon martani, inda ya ce tabbas kasar Lebanon ba mallakin Iran bace, kuma sannan kasar Lebanon ba Iran ce ta saye ta ba, ko ba ita take iko da ita ba. Yace da kasar Lebanon Iran ce take iko da ita, da yanzu babu wani hari ko daya da kasar mamaya ko kuma kasar mamaya ta isa ta kai kasar Lebanon. Da yanzu babu wani yanki ko daya da kasar mamaya ta mamaye a kasar Lebanon. Da yanzu kasar mamaya bata isa ta kai hari har ta kashe talakawa ba adadi ba, kuma ta kai hari babban birnin Beirut, birnin da ake ji da shi a kasar Lebanon, wanda a nan shugaban kasar yake gadara, yake a nan gwamnoni suke, a kai manya-manyan hare-hare wata kasa daban. Yace wallahi da kasar mamaya bata isa ta kai hari ko ɗaya ba. Sannan kuma da a ce kasar Iran ita take da iko da kasar Lebanon, da ba a yi sasanci so ɗaya, so biyu, so uku, so hudu a yi sasanci da su da kasar mamaya, amma kasar mamaya ta dinga karya yarjejeniya, tana kai manya-manyan hare-hare, tana kashe mutane 200-300 a lokaci ɗaya bayan sasanci. Yace wallahi da ba ta isa ba, kuma da bayan har-haren da ta kai, da ita kanta kasar mamaya ba ta isa ta kai hari kuma a ce babu wani jirgin sojoji na kasar Lebanon ko kuma wasu sojoji na kasar Lebanon wajen mai da murtani kasar mamaya ba. Kuma sannan yace wai ni kuka dauke mu ne, yace ku da kanku kuka je kuka saidawa kasar mamaya, America da kasar mamaya kasar ku. Gashi kuna gadarar, kuna da gwamnoni, kuna da gadarar kasar ta 'yan Lebanon ce, amma haka kun kasa hana kasar mamaya ta zo ta dinga kashe talakawan ku, kuma asali ma kun sai da 'yan Lebanon, kun sai da Lebanon. Gashi nan kuna kallo ana kashe talakawan ku, kullun sai an kai hare-hare da sunan cewa za a yi sulhu, kuma ba an yi sulhu ma sai an kai wannan hare-haren. Yace idan kuna ganin cewa wasu kasashen ne za su wuce gaba wajen ai sasanci, yace ina Gaza? Yace Gaza an yi sasanci, wato Palestine an yi sasanci so ɗaya ya fi so 10 da ita da kasar mamaya, wanda munafukan kasashen Larabawa su ne suka zauna wajen yin wannan sasancin. Iran tace da ita aka zauna, tace wallahi da kasar mamaya bata isa ta kai hari Gaza ba a yanzu. An zauna da kasashen da kudin da kasashen Larabawan irin su Masar, irin su Jordan, irin su Dubai, wanda an yi sasanci a Palestine, amma har gobe kasar mamaya tana kai manya-manyan hare-hare a Gaza, a Palestine, tana kashe talakawan Palestine, a lokacin da ku aka zauna aka yarjejeniya wajen tsagaita wuta, amma gashi kuna kallo kasar mamayen tana kai har kun ja baki kun yi shiru. Yace muna so mu tabbatar wa duniya cewa ba ku da amfani, ba za ku iya kare talakawan ku ba, asali ma ku ne kuka sai da kasar Lebanon, kuma sannan dole ne mu sa baki a kasar Lebanon, saboda mun tabbatar da ku din karnukan Yahudawa ne, kuma aiki kuke wa Yahudawa. Da a ce mu irin ku ne, da yanzu sun mamaye Lebanon din ma baki daya. Martanin da Abbas Araji ya maida shugaban kasar Lebanon, wanda yana ji yana gani ana kashe al'ummarsa, ya kasa komai, kuma sannan ya ce dole ne su sa baki a Lebanon. Yace ba ma Lebanon ba, duk wata ƙasa a Middle East dole sai sun sa baki, sun dakatar da ƙasar America da ƙasar mamaya wajen zaluntar mutane da suke da kuma kashe mutane da suke yi nan gaba kaɗan. Kuma idan ƙasar mamaya ko ƙasar America ta sake ta kashe wani talaka nan gaba ko ɗaya, za su ɗauki mummunan murtani, ba ma a ƙasar Lebanon ba, a dukkan ƙasashen Larabawa. Alhamdulillah jama'a, a ci gaba da addu'a, lokaci dai yana zuwa, karfin idan yana fitowa, kuma tana shiga da karfi sai ta saita. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba ɗaya.